ka gani sannan yanzu ka ga gaban mu ga wannan HMF din nan mutane ne masu sun su zubi da wannan su suna cikin kamfanin da suka daga darajar MP a arewacin Najeriya wannan kamfanin ba saboda suna da kaya kala yana ba da shi ba sosai da su shiga ganta kuma anan a gaban mu irin masu tara irin mutane haka ana dan jawabi ko kuma masu irin makarantun academy din nan ai kaga wannan masu waka kaga da har da su ma sun yi amfani da wannan masu dan aikin academy na koyarwa inda wannan masu karamin taro idan da su guda biyu zaka dan iya rikewa jama'a su dinga jin maganar ka yanda ya kamata da su guda biyu sannan kuma kamfanin Carlos ne su ma suna da alheri sosai gaskiya ba laifi yawa sannan kuma nan bangaren an ga mu da VIP ga VIP ka karshen tabbas yawa kuma wannan babu laifi sannan kuma original shi tana da nauyi tana da abin da ya kamata da inganci a ciki kana yin abu ga wata kuma yar yarinya haka a nan amma fa yarinya na kamfanin Orion kwanaki fa da a testa wannan fa na ji kawai tana wannan tana da dai gaskiya ita ma dai ba ita ma tana ba da wuta da kuma ga namu na arewacin Najeriya ina ganin arewacin Najeriya a yanzu babu yan da take da shigan wannan gaskiya wannan ba bondes ba babu saboda kaga wallahi wannan yan da gwada wannan ba na ga da gwadawa ne ka je ta kawai ana ta ba ne kawai da abin ya mata wuta ba sannan kuma ga wannan amma ba fa iya wayannan yan da ke gaban bane ko muke da su yau muna da kanana muna da manyan yan kowace sannan shi ma jibiyar da muna kawo kowace saboda kan da miliyan ɗayan ka zuwa ƙasa zuwa 200 yawa akwai matsayin nasu irin yan 50,000 yan 40,000 haka duma na GBL mutum yana bukata ya mana DM ga mun da su kala mana da abubuwa su ce insha Allah sai da kun ji abin da mun kurshi da haka ai dun wannan communication center karshen tabbas ko wanda kun zo komai kuke so insha Allah za ku samu sannan kuma masu tsari wanda ake musu delivery na kaya insha Allah za a ci gaba da faranta muku yadda kuke so insha Allah kuma inda shirye-shiryen yin promo da muka kwanaki yin promo da agogo wasu da yawa sun sama wasu kuma sai bayan ya kare suke zuwa to wai mu kare shirye wani promo din mu kare yi tunda aikin mu ne bayan fasa ba muna ganin kauna ga mutanen mu ne da gaskiya ba mu magana ba mu komai ba mu cewa komai sai mun gode muna godiya a communication center